Yaya abin ya faru? Misalin karfe 12 na rana ya kira ni a waya. Ya ce in tafi POS in tura mai account number zai tura min kuɗi. Ni da mamana. To na je sai ya ce in bawa mai POS din waya zai turo min kuɗin ta account din shi. To sai daga baya bayan sun yi waya kuma ban san me ya faɗa mai ba. Sai ya ce a bani waya. Ya ce min zai tura min account number in bawa mai POS din. Zai turo kuɗin ta nan. Ni ban san me ya faru ba, ashe ba abin da nake tunani ba ne. Ya ce ni zan bada kuɗin, shi aka tura kuɗin kuma ni zan bada, bayan ba haka muka yi da shi ba. To wadda ake zargi ta musanta zargin da ake mata. Ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarma ga wannan kotu domin ta ɗaga wannan shari'a don samun damar faɗaɗa bincike. Na gode ya mai shari'a. Bisa wadda ake zargi ta musanta zargin da ake mata da kuma roƙo da jami'in hukumar 'yan sanda yi, wannan kotu ta ɗaga wannan sauraron ƙara zuwa ranar Laraba 18 ga watan Nuwamba. Sannan kotu ta ba da umarni za ta tafi da Fidausu Bashir zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa wannan ranar 18 ga wata.